Jama'a barkanku da kasancewa da duniyar mamaki. A yau za mu kawo muku ƙofofi 5 wanda ba za su taɓa buɗuwa ba. Hakika halin mutane ne gano abubuwan al'ajabi, amma wannan duniyar cike take da asirrai da sirri masu ban mamaki. Hakika mutanen da suka gabata sun ɓoye dukiya da asirrai da dama a doron ƙasa. A yau za mu faɗa muku ƙofofi 5 da ba za a taɓa buɗewa ba ko da nan gaba. Ana rufe ƙofa ne saboda wani abu da ake ɓoyewa ko ba a son wasu su gani. Abin yakan zama dukiya ko wani sirri ko wani abin mamaki da ba a son wasu su gani. Idan mutum zai ɓata lokacinsa wajen rufe ƙofa, to akwai wani abu da yake ɓoyewa a ciki. Yawancin mutanen da suka gabata sun fi ɓoye dukiya ko asiri a waje na musamman, ko da yake an ce a bar kaza cikin gashinta. Ɓoyayyen cambar Taj Mahal. Taj Mahal tana ɗaya daga cikin sanannun wuri a ƙasar Indiya. A shekara ta 1633, Taj Mahal ya fara aiki a kan camba wanda ya yi wa inkiya da sunar matarsa, Mumtaz Mahal, wanda ta mutu wajen haihuwarta ta 14. Ginin Taj Mahal yana da ɗakuna guda 1089, amma akwai wani yanki da yake ɓoye da ɗakuna 22 da aka yi zanen Hindu a gabansu. Wannan ginin yana da abin al'ajabi da yawa da ba wanda ya san da su. Babu wanda ya san abin da ke ɓoye cikin waɗannan ɗakunan, amma wasu sun ce waɗannan ɗakunan wuri ne na musamman wanda ya sha bamban da sauran wuraren. Wasu ko cewa suka yi akwai abin ban al'ajabi da Taj Mahal ya ɓoye a ciki, ko da yake ba kowa yadda da wannan labarin ba, amma wasu sun ce ɓoyayyun ɗakunan Taj Mahal suna ɓoye ne da kabarin mai Taj Mahal. Sun ce Taj Mahal ya ɓoye matarsa a ciki ne saboda ta zama tana kusa da shi ko da bayan mutuwarta. Abin da Taj Mahal ne abu ne wanda bai saba ka'idojin musulunci ba. Wasu kuma cewa suka yi abin da ke cikin ɗakunan ya wuce kabarin matarsa, ko da yake ya gina wannan cambar ne da sunar matarsa. Hakika tarihi ya nuna cewa kuma wani sirri ke cikin ɗakunan abu ne da ya shafi matarsa. Fadar Padmanabhaswamy. Wannan fadar sananna ce a ƙasar Indiya, wanda take tattare da sirri da asirrai da dama, wanda take a Tiruvananthapuram a garin Kerala, Indiya. Asalin wannan fadar mallakar yankin Turbankul ce, wanda Lord Padmanabhaswamy ya ba su masarautar tare da iyalansu. A shekara ta 2011, Suja Raja ya kai kara ga Supreme Court, ya ce masarautar ba mallakin waɗanda ke mulkartar masarautar ba ce, wanda hakan ya sa kotu ta tura 'yan bincike da suka tono asalin sirrin da ke cikin masarautar Padmanabhaswamy. Jami'an da kotu ta tura sun gano kofofin sirri guda 6 waɗanda ke kunshe da baitul malin masarautar. Kofofin ba su da mabuɗi ko yadda za a buɗe su. Kofofin ba sa buɗuwa saboda da ƙarfe aka yi su, sai dai an sha wuya wajen ɓalla ƙofar. Abin al'ajabi da ke tattare da wannan kofofin shine cikin ɗakunan an samu zinarin da ya kai dala biliyan 22 da kuma gumakan zinari, giwa, sarƙuna da kuma silalla. Kuma an samu lu'u-lu'u da kayan sarauta da kuma baƙin zinari a ciki. Amma abu na musamman shine an samu diamond masu girma wanda girman su ya kai karat 110. Wasu masana sun ce ɗan ƙaramin diamond kuɗinsa na kaiwa dala miliyan 30. Amma a cikin wannan ɗakunan an samu diamond masu girma da dama. Ganin abin da aka samu a cikin wannan ɗakunan ya sa gwamnatin ƙasar ta ɗauki matakin kula da wurin. Yanzu gidan yana tsare da ma'aikata 2000 tare da kyamarorin ɓoye da suke gadin gidan. Amma abin mamaki shi duk da yawan ma'aikatan da ke gadin wannan gidan, akwai abin da gwamnati take ɓoyewa wanda ba ta son a san da shi a cikin gidan. A cikin kofofi 6 da aka gano, akwai kofa guda wanda take buɗewa wanda ake kira da chamber B, wanda ke da zanen Padmanabhas. Wannan chamber tana tattare da asirrai masu yawa wanda har gwamnati ba ta son a san abin da ke ciki. Wannan kofar tana tattare da asirrai da sirri masu yawa wanda har gwamnati ta kasa buɗe wannan kofar. Duk da sirrin da ke tattare da wannan kofar, wasu sun ce ma aljanu ne suka gina ta. Amma abin da ya fi tsoro ga gwamnatin ƙasar da wannan kofar shine wanda ya kokarin buɗe wannan kofar baya ƙara kwana a duniya. Abin da mutane da suke gani shi ne kofar da take da hoton maciji ƙwara 2 suna gadinta. Bayan wannan, Chamber B ba ta da wata hanya ta buɗewa ko ta shiga, ba ɗaya a iya buɗe kofar.
Wasu kuma sun ce buɗe wannan ƙofar zai iya jawo ma ƙasar bala'i da annoba daban-daban a ƙasar Indiya har ma ya shafi sauran ƙasashen duniya. Waɗanda suka san sirrin masarautar sun ce hanya ɗaya ce kaɗai za a iya buɗe wannan ƙofar, sai in an samu malamin Hindu wanda ya iya addu'ar Garuta Mantra sannan ƙofar za ta buɗe. Amma matsalar ita ce yanzu babu wanda ya iya wannan addu'ar saboda waɗanda suka iya ta duk sun mutu. Wasu daga cikin manyan malaman da suka yi ƙoƙarin yin addu'ar buɗe ƙofar sun faɗa cikin rashin lafiya, wasu daga cikinsu ma har sun rasa ransu. Har sun daraja da ya kai karar masarautar kotu, shi ma ya mutu da aka fara buɗe ƙofofin masarautar. Masarautar farko ta Venice Museum. A shekara ta 1974, wasu matasa 5 suna gina rijiya a China suka gano abin al'ajabin da tarihi ya manta da shi. Waɗannan samarin sun gano wani gidan ƙasa wanda yake cike da kayan tarihin masani na Qin Shi Huang. Sai da aka yi shekara ɗaya ana tona ramin gidan ƙasa, an samu gumakan sojoji da dawakai guda 7,000 wanda suke tsare gidan ƙasan. Samarin da suka gano wannan gidan ƙasan, abin sai ya zama musu babban matsala. Tunda aka fara tona ramin suka kwanta rashin lafiya da su da iyalansu, talauci da ciwace-ciwace ya addabe su. Rashin kuɗin magani ya sa ɗaya daga cikinsu ya rataye kansa, sauran kuwa aka ciwo ya ci ya cinye su har suka mutu. Wasu sun ce sihirin da ke cikin gidan ƙasan ne ya kashe su, amma har yanzu ba a gama tona ramin ba, saboda tona ramin zai iya ɗaukan shekaru kafin a gama tono shi. Ganin abin da ya faru da wannan samari kafin ya sa wasu suke cewa bai kamata a ci gaba da tona ramin ba, saboda ba a san irin annobar da za a iya tono wa doron ƙasa ba. Palm Spring Hotel, ɗaki na 873. Wuraren tarihi da ɓoyayyun wuri ne kaɗai za ka iya samun kullallun ƙofofi wanda ke da ban mamaki, amma shi ma hotel wuri ne wanda yake da abubuwan al'ajabi. Wani lokacin abubuwa kan faru a ɗakin hotel wanda zai sa masu hotel ɗin su rufe ɗakin har abada. Za ku iya samun misalin irin wannan hotel ɗin a Alberta, ƙasar Canada. A hawa na 8 na wannan hotel ɗin, idan ka shiga za ka ga cewa babu ɗaki na 873, inda ya kamata a ce ƙofar wannan ɗakin yake an riga an mayar da shi bango. Ko da yake ba a iya ganin ɗaki na 873, amma a inda ƙofar ya kamata a ce take, idan ka ƙwanƙwasa za ka ji alamar cewa akwai ɗaki a wurin. Wanda ya sa aka rufe wannan ɗakin shine shekaru da dama da suka shuɗe, wani mutum da iyalansa suka kama wannan ɗakin da shi da matarsa da ƙaramar ɗiyarsa wanda suka zo hutun shakatawa a garin. A Palm Spring Hotel suka kama ɗaki na 873, amma bayan dare ya yi, wani abu da ke cikin ɗakin ya sa mijin ya fita hayyacinsa, wanda hakan ya ja sanadiyar kashe matarsa da ɗiyarsa, bayan nan shi ma ya kashe kansa. Bayan hakan ya faru, hotel ɗin suka yi renovating ɗin ɗakin, suka gyara shi kuma suka ci gaba da sa kwastomominsu a ciki. Yawancin waɗanda suka kama ɗakin ba sa iya kwana cikin ɗakin saboda abubuwan da suka ce ke faruwa a ciki, wanda suka ce cikin dare za ka ji ana ihu, kuma sai su ga bangon ɗakin da sahun hannaye da jini. Wasu kan har cewa suke jefo su ake yi daga saman gado, wasu kuma ana sabon shafin hannun ne a jikinsu. Shin wannan abubuwan da ke faruwa yana da halaka da wannan mutumin da ya kashe iyalansa a ciki, ko su ma abin da ya faru da wannan mutumin ne yake faruwa da su? Bayan ganin abubuwan da ke faruwa, manajan hotel ɗin ya sa aka rufe ɗakin. Ganin abin da ya faru a cikin wannan ɗaki sa wannan ɗakin ya zama ɗaki mai ban al'ajabi wanda ba za a taɓa buɗe shi ba. Ɗakin tarihin Giza wanda ake kira da Hall of Records. Tsohuwar hasumiyar Giza tana ɗaya daga cikin tarihin ƙasar Egypt. Wuri ne da aka gina shi shekara 1000 da suka wuce, wanda yake da tsare-tsare da gumakai daban-daban a cikinsa, wanda cikin wannan ginin akwai abubuwan tarihi masu ban al'ajabi da yawa a ciki. Ko da ake ginin wannan hasumiyar, an ɗau shekaru da yawa ana gina ta, wanda cikin wannan hasumiyar ne ke da ɗakin sirri wanda yake ajiye da sirrace-sirrace da asirran da aka yi amfani da su a wannan zamanin, wanda ake kiran ɗakin da Hall of Record. Akwai sirrukan zamani da yawa wanda ke kunshi a cikin wannan ɗakin, amma gwamnatin ƙasar Egypt ta hana kowa yin bincike a cikin wannan hasumiyar, wanda ko bincike ko wani rahoto sun hana zuwa ɗauka a wajen. Me ke ɓoye a cikin wannan wurin? Mutane na mamakin abin da ke ɓoye a cikin wannan wurin. Shin zai iya kasancewa sirrukan da aka yi amfani da su a zamanin mulkin Fir'auna yana ciki? Amma masana sun ce akwai dalili mai ƙwari wanda ya sa aka hana mutane shiga cikin wannan wuri. Wasu mutanen ko cewa suka yi
Sirrin da ke cikin wannan ɗakin an san cewa ba sirri ba ne wanda mutane kamar mu suka aje a ciki, sai dai wasu masana sun ce halittun da ake kira da aliens su ne suka aje sirri a ciki, wasu ko cewa suka yi halittun ruwa ne suka ɓoye sirri a ciki, kuma me yake a ciki wanda a bar shi a yarda yake, saboda ba a san haɗarin abubuwan da suke a ciki ba. Mun gode kwarai da kallon wannan bidiyon. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon ku danna mana like, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci.